Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyon. A wannan bidiyon zan mana bayanin yadda ake connecting na hotspot ɗin wata waya da wata waya. Misali idan kana da wata wayan ka tana da data ɗayan bata da shi, to za ka yi amfani da datan da yake ɗayar wayan ka yi connecting ɗinta da ɗaya wayan ka samu damar amfani da ita ko da babu data. Da fari za mu fara jawo saman wayan mu kamar haka. A wayan mu wacce take da datan za mu buɗe wannan. Za mu buɗe wannan hotspot ɗin, wannan gashi nan, wannan hotspot ɗin, wannan hotspot ɗin da mu buɗe shi kamar haka gashi nan. Sai mu kunna nan gurin gashi nan. Bayan mun kunna shi a ɗaya wayan wacce take da data, da mu jawo wayan da bata da data wanda muke son mu yi connecting da ita. Ita kuma za mu shiga nan gurin wajen wifi din da gashi nan kamar haka. Wannan wifi za mu shige shi kamar haka, sai mu kunna shi. Bayan mun kunna za mu jira zai kawo mana list na sunayen hotspot din da suke buɗe. Za mu jira sunan hotspot din mai fito. Gashi nan suna ta fitowa, amma wannan ba shi bane wanda muke bukata. Yawa gashi nan ya fito kamar haka. Bayan sunan hotspot din mu ya fito, za mu taba shi kamar haka gashi nan sama da yadda. Yawa gashi nan dai tambayan passport din da yake jikin wannan ɗaya wayan, passport din wannan hotspot din. Yawa bayan mutum ya sa hotspot din ya danna nan gurin wajen connect din wannan shudin rubutu, sai mu danna shi kamar haka. Yawa bayan mun danna za mu jira. Gashi nan ya nuna connected, alamun cewa ya yi connecting kenan. Yawa gashi nan mun ga sakonni sun fara shigowa. In ka jawo a saman wayan ka za ka nuna maka alamun ya yi connecting da ga wannan abu. Shi nan wannan alamun cewa hotspot ɗin mu ya yi connecting kenan. Gashi nan sakonni suna ta shigowa. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, mana sharing, a yi like, sannan a danna alamar subscribe.